To yan daki na ya aka yi ne yau. Wallahi uwar daki lafiya launi. Kutuma durunwa. Yara masu capacity. Ga mun nan. Yara masu lokaci. Ga mun nan. To ke sita me ya haɗa ki da 'yan sanda ne yau? Ni daga bada haƙuri, yana nina a bayan kanta. To, subhanallah, Allah ya kyauta. Wai na kawo uwar ɗaki na sato a tafi ɗaya. To ita kuma uwar ɗaki ba guduwa ta ba tsoro na ji ba sai gani da naje sai aka danke na aka sauki. Haka ne. To wa yake gudun kutuma durun wa inda 'yan canjin ka? Wallahi haka ne uwar ɗaki. Ki komai ba komai yarinya duk uban da ya taba mu ubansa ya buga uwarsa bura wallahi muna nan. Muna nan garin Hakinyale. Muna nan gidan garejin kashin kaji. Ba inda ramu Ba je. inda zamu Mun zama ciwon ido sai kallo. Allah sai ya Mun zama da kallon majina an yi gida man gada ma a tahi ne in ba gani ba Allah bai dawo. Dandakalin majina a hau mu a zame mu ko mu hau uban mutum mu zauna daidai. Haka zancen yake uwar ɗaki. Mu abin da ya dame mu ma mun ci tamu mun ci ta wani mu. Haka ne. Mu mun fi son ma a dinka zancen bura da gidi haka kawai sun zo sun dame mu da yawan faɗace-faɗace. Manyan mata maganin ƙananan mata. Narke gari manyan mata masu capacity. Mu ne nan masu capacity. Mu ne nan.